Ku danna mana subscribe a tashar Bash Comedy TV. Mun gode. Ana fata dalle. Ina gaya maka mu haka ko wani. Basha. Lafiya Bashi. Wani ƴan iskan ne suka kama ka da ke? Su waye suka da ke ka? Za ka ji a dama mai? Dabba. To magana ta domin Allah sai na je. Mu rikima ma kudin wata ne ke biya mata. Allah ba sai na je. Ya kamata a je a ga ko wallahi sai na je. Wannan rikima sai an je ta. Mu rikima ma kudin mota muke biya mata. Mama da muke biya. Wayya magana kasan gadan nan. Allah kai ka bai nake ga ma. Kai bai kai yau iya mutum biyar kawai ne ci ba. Allah wallahi nake ga ma. Ni ko da naje Enugu mutane nawa ne yanka ina. Amma mu je ka nuna musu. Ni rikima ma da kudin siyanta nake yi. Gazina. Hai. To. Ayo. Zo mana ba. Aka ba ka zo bane. Gona. Ko dan gona. Shiga tauraron da. Dan Allah ku hakuri dan manzon Allah ku hakuri. Me ya tsala Allah ku hakuri dan Allah ku hakuri. Dan manzon me ga dare ka ka zo za ka zo ka ci naka da kimu. A da a baya na yi scout dan girman Allah ku hakuri. Wallahi a baya na yi scout. To soja ma ya gan mu ya bar mu. Dan Allah ku taimaka ku mun hakuri dan Allah. Aku Allah ka dan Allah. Na kore. Dan Allah. To tuku Allah isa. Ku danna mana subscribe a tashar Bash Comedy TV. Mun gode.